abin da ya faru a tribunal da kuma court of appeal har zuwa supreme court wato kotun koli wacce hausa suke mata lakabi da kotun Allah ya isa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Abin da ya faru a tribunal a shari'ar gwamnan Kano wato injiniya Abba Yusuf na NNPP da kuma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Abin da ya faru a tribunal ya sha bamban da abin da ya faru a kuma court of appeal. Nan ma abin da ya faru a court of appeal ya sha bamban da abin da ya faru wato a ainihin supreme court. Abin da ya faru a tribunal shine an zo gaba ne na yanke hukuncin ƙarshe. To su dama APC sun yi ikirarin wato Abba Yusuf ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, sannan kuma suna ikirarin cewa an shigo da wasu ƙuri'u guda 100,000 da wani abu. To an zo yanke hukunci sai ita kotun tribunal ta ce wannan abun da APC suke ikirarin cewa Abba ba dan jam'iyyar NNPP ba ne san ba ta da hurumi, da ta zo yanke hukunci kenan. Daga baya kuma ta zo ta ce wannan ƙuri'u da ake ikirarin su ta kwashe suka lissafa isu wato asalin alƙalan ita kotun tribunal suka ce wannan ƙuri'u ba halastattu ba ne sakamakon sun duba sun gani babu stamfi kuma babu sa hannu. A nan ne ma suka kwashe wa wato injiniya Abba Yusuf na NNPP ƙuri'u har sama da 165,000. Injiniya Abba Yusuf bayan an yanke hukuncin tribunal ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka garzaya wato kotun court of appeal. Da aka je court of appeal ana sauraron shari'a, an zo yanke hukunci he alƙalan wato court of appeal suka ce abinda tribunal ta yi ba daidai ta yi ba na kan cewa Abba ba suka ce abinda kotun tribunal ta yi na kan cewa Abba ba ta da hurumin cewa Abba dan jam'iyyar NNPP ne ko ba dan jam'iyyar NNPP ba ne. To ita kuma kotun court of appeal sai ta ce laifi ne ma da suka ce Abba ba su da hurumin kan cewa Abba ba dan jam'iyyar NNPP ba ne. A nan kuma sai suka ce Abba ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, bai halasta ya tsaya takara muddin bai cika wasu sharaɗai da ake bukata na constitution ba. A nan ne kuma suka ce Abba ba ma dan jam'iyyar NNPP ba ne, suka kori ƙarar. Nan ma dai wato jam'iyyar NNPP ta su Abba Yusuf ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ƙara garzayawa wato supreme court wanda bahaushe yake mata lakabi da kotun Allah ya isa. Da aka je kotun supreme court ana ta dakon jiran ya sakamakon hukuncin ƙarshe zai kasance. Ana ta sa mutanen zulumi wato mutane da yawa magoya bayan APC da NNPP. APC su suka fi hope akan ganin cewa sun samu nasara a kotu ta ɗaya, sun samu a ta biyu. To wannan kuma ta ukun suna sa rai nan ma dai za a jaddada musu wato nasararsu. To kuma sai abin ya sha bamban. Ita kotun koli wato ita ce babbar kotu wacce daga ita ba za a ƙara yin wata hukunci ba. Su ne in suka yanke hukunci ko ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba to sun yanke, kuma ba ka ɗaukaka ƙara ba saboda su ne na ƙarshe. Da aka zauna aka duba tun a wajen sharing ɗin ɓangarorin biyu wato cross appeal ɗin APC na su Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma ɗaukaka ƙarar da su Abba Yusuf suka yi, aka saurari kowa, aka tambayi lauyan INEC shin alƙali ya ce shin wannan ƙuri'u da ake ikirarin cewa babu stampede ba sa hannu shin daga gare ku suke? Sai lauyan INEC ya ce wannan ƙuri'u daga gare mu suke kuma a wajen mu suke. Shine ya ƙara cewa kuma magana da ake yi na Abba ba dan jam'iyyar NNPP ba ne, NNPP sunan Abba Yusuf ta fara kawo musu akan shi ne dan takararta, saboda haka a batun cewa ma Abba ba dan jam'iyyar NNPP ba ne san ba ta taso ba. To an zo yanke hukunci ranar Juma'a da ta gabata wato 14 ga watan ko in ce 12 ga watan da ya wuce, 12 ga wannan watan da muke ciki aka gama yanke hukunci na ƙarshe. Aka tabbatar da Abba Yusuf nasararsa, aka dawo mai da ƙuri'unsu wanda tun a tribunal dama an kwashe mai ƙuri'u har 165,000. A nan aka dawo da Abba Yusuf ƙuri'unsu, sannan kuma aka ce kotu ta ce ba ta da hurumin da za ta ce Abba ba dan jam'iyya ba ne sakamakon faɗa ne na cikin gida.
kotu a ƙarshe dai ta yanke hukunci ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf kujerarsa wato na